yanzu rayuwa mutum da ka taɓa shi abu kaɗan ƙarya ita rayuwar nan ma ka rasa mutane suke ƙarya me suke ji ƙarya dai ƙarya can fa na je na jarin nan ya zo yi mun ƙarya wannan ma ya zo yi mun ƙarya wannan ma ya zo yi mun ƙarya aka kawo dan Allah da mutane gaba ɗaya su dawo kai Allah sa dai mu dace ƙarya dai hawa dan Allah mutane da ƙarya ba sa ganewa tun ala mutane ƙarya in an ci su ƙarya ba haramun ce sai su ce a su ai ba kawai wanda suka faɗa gaskiya ne ha ba rayuwar nan ta mutane akwai abun duba wallahi ko ka tura ba ta ba ka to sai mita wallahi ai akwai abun duba wai ka fiye mita gaba ɗayan ka abun da ma ba faɗa za ba sai ka dinga yin faɗa mutane ne yanzu da ka dan taba su ƙarya to kai wani ne ba wani yaro nan wani yaro ya ga mun wai mai gidansa ya gina gida na miliyan 8 uban baba kai ba ya ba shi gida kuɗi ya yi gidan miliyan 8 mutane su ba sa din tsoron Allah ƙarya Allah na bude shi yunwa yake amma duk wanda ga ƙarya wannan da kin ba da yake da ke za ka sha ke zan sha mantocin da mutane sun babbata mun zuciya ta ba dole da taba abin dai karamin ko babban ba kai ma ƙarya wanda yake tsaya kai karo shi mutane wanda da kan ɗan saudiya ne kuɗin maka ne ya kwaye shi tambayi wanda ya san mun an san damun da ba wani yake gaya mun ba wani yake gaya mun rake daga sani ba wani yake gaya mun daga nan sai an tafi har kaya hannun ake zuwa a sai rake kuma da inda yawon wai ka rasa da ke waya yake zuba masa ruwa da daɗi a ciki an ce mun shiga ake zuba a ciki kawai yawan kwanar hanyar shiga ake za masa a kuma yankwaya ake saka masa a cikin inda irin wani ɗan kawan zaɗi haka kai na baba yanzu nan ba ka same ni ka ce an ma ƙarya wani har ce akai ya gina wani mai gidansa ya gina gidan miliyan nawa ka ce min ne amma yanzu kuma ka zo kana zuba min wata ƙarya ana ga maka zuwa tun daga Maiduguri gidan yadda aka giya tun daga Maiduguri ruwa a ɗauko ruwa ka kawo shi Kano ruwan ne tun daga Maiduguri ya ɗauko gida ya kawo shi Kano tun daga Maiduguri gidan jiya aka ya ɗauko shi Kano ya kawo ku Allah ya biya na baba to dan ma ƙarya ne